Labari da ɗumi-ɗumin shi. Dambarwa ta ɓarke a kan shirin labari na, inda a yanzu aka fara sukar shirin a dangane da wai an ci mutuncin talaka, ana cin zarafin talaka, wato bi ma'ana abin da su Abale suka yi wa Baba Rabi'u baban Sumayya, suka ɗaura shi a kan mota za su yanka shi. Wannan cin zarafi ne na talaka, da kuma batun da Naziru sarkin waƙa ya yi ta cewar Allah ya raba mu da neman alfarma a wajen ƙananan mutane, bi ma'ana wai talakawa kenan. Inda a yanzu abokin Legas za mu sa muku muryarsa ku ji yadda yake caccakar shirin labari na ɗin, yake cewa wai mutane su yi bore su daina kallon shirin, domin kuwa ana cin mutuncin talaka a cikin shirin. Masu sauraro, wannan kanun rahoton kuka saurara, sai ku biyo mu a cikin wannan rahoton domin cin wannan dambarwa da aka fara zagin shirin labari na. Shin wannan abokin Legas da ya fara wannan martani, shin a kan gaskiya yake yi, ko kuma a'a sam bai fuskanta ba ne ya fito yake yin wannan maganganun? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda ta kaya a cikakken rahoton. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai, a Juma'a da ta gabata Sarah Movies sun saki wannan shirin na labari na Season 5 Episode 4, wanda a ciki ne baban Sumayya ya je gidan Alhaji Ɗangaske, wato baban Presto, domin kuwa baban Presto ɗin ya ce yana neman sa, da su Presto ɗin lokacin da suka je ɗauko shi ma igiya suka so su ɗaure shi da ita sannan su kawo shi. Haka kazalika lokacin da ya zo gidan sai wani abu ya faru, yayin da ya zo ya fito daga wajen Alhaji Ɗangaske, su Abale suka kama shi, suka duƙunƙune shi, suka ɗora shi kan mota. Abale zai yanka shi, inda Alhaji Ɗangaske ne ya fito ya cece shi. Sannan kuwa a ciki lokacin da shi Rabi'u baban Sumayya, Alhaji Ɗangaske ya ba shi kuɗi, sai yake batun cewa ba zai karɓa ba, ya fice ya tafi. Duk roƙon da Alhaji Ɗangaske ya masa, Rabi'u baban Sumayya ya ƙi karɓar kuɗin, kuma ya ƙi karɓar uzurin shi. Hakan ce ta sa Naziru ya shiga da mamaki, ya ce Allah ya raba mu neman alfarma wajen ƙananan mutane. To wannan abubuwan dai da suka faru shi ya janyo aka fara martani da shuka a kan shirin na labari na cewar wai shirin ya fara cin zarafin talaka, kuma cin zarafin talakan na intihama. Inda wani mai suna ma abokin Legas, za mu sa muku muryarsa masu saurare ku yi alƙalanci a kan abin da yake faɗa. Amma dai babu shakka rashin fuskanta ce ta tashi ma ya fito yake wannan maganganun. Abinda zargin da Nasiru sarkin waƙa yake nufi na cewar Allah ya raba mu da alfarma wajen ƙananan mutane, ba wai fa talaka ya ce ba, ƙaramin mutumin ya ce wanda bai san daraja ba, shi ne ake nufi, ba wai talaka ba. Da fari dai masu sauraro, ku zama alƙalai akan wannan dambarwa. Shin abokin Legas ya faɗi gaskiya ko kuma ya yi tuhuma akan gaskiya ne? Ga mu da tashi ku saurara, daga bisani kuma za mu muku sharhi. Alhaji Ɗangaske, idan kuna kallon shirin, yana girmama baban Sumayya. Asali ma girmama shi inda yake yi ne, ya ce ba zai ɗauki ‘yarsa ya kai ta waje ba neman magani ba tare da yadda ba. Hasali ma girmama talaka ne ya sanya yake tattalinsa, yake ta lallaminsa, yake ɗaukar shi kamar kowa. Har Presto ya faɗawa, ya ce shi talakan dan yana talaka mutum ne kamar kowa, har yake cewa kamar yadda kake gani na haka ni ma yake, haka shi ma yake. Kaga kenan anan Alhaji Ɗangaske yana girmama talaka. Menene ya janyo su kuma su Abale suka yi wannan abun, suka ɗora shi a kan mota za su yanka shi? Kamar yadda kuka sani, dukansu sun taru ne a wajen Presto saboda su ne ‘yan daban shi, ‘yan kayanayin shi. A yanda aka nuna su a cikin shirin, ba sa ganin darajar kowa, ko mai kuɗi ko mara kuɗi. Su kawai kuɗi in akwai su ce su tashi shaye-shayensu shi ne damuwarsu. Kaga kuwa su idan aka ce sun yi irin wannan abu, to za su yanka shi, wato ta'ada ce dama ta irin ‘yan daba aikata irin wannan abun, wanda kowa ya sani a rayuwar zahiri ma hakan tana faruwa. Haka kazalika maganar da Nasiru ya yi, Allah ya raba mu da neman alfarma wajen ƙananan mutane, to ku sani, ko kai mu ce abokin Legas, ka sani ba haka kalmar take nufi ba, ka jahilci maganar ne.
Abinda shi sarkin waƙa yake faɗa, kalmar take nufi shine alfarma wajen ƙaramin mutum shine wanda bai san daraja ba shine ƙaramin mutum, wanda bai san mutunci ba shine ƙaramin mutum, amma ba talaka ba. Talakawa nawa ne ake wa mutunci ake kuma daraja su, saboda ba ƙananan mutane bane ba. Ko mai kuɗi ne kai ya kasance kana rayuwar ƙaranta, to ƙaramin mutum ne kai. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu.